Abokina abin da ya faru fa ya riga ya faru. Ka saki ranka, ka ci gaba da rayuwarka kamar yadda ka saba. Ta ya zan iya sakin raina bayan na ci amanar mahaifiyata, na ci amanar masoyiyata, ita ma kafin mu rabu ta tabbatar da cewa na ɗauki mahaifiyata, na salwantar da ita, an kashe ta ita ma. Iro, gaskiya ni fa na gaji. Ka ce min aiki zai ci, ni fa na gaji. Ka ce min idan na je na binne abin nan aikin nan zai ci, aiki bai ci ba. Ira ya kake sai in yi shinga ta can ta haihu ita da ɗanta dai cikin kwanciya hankali ana nan ana shirye-shirye za a yi suna. Ni gaskiya na gaji. Me yasa kullum kake nema ka cutar da ɗana da matarsa? Ka karbi soyayyata, mu more rayuwarmu, kada mu yi biyu babu. Saboda kan more rayuwarmu, don in mun mutu, da ni da kai mun tabbata ba mu da rabo a can. Ke Baraka, ba ana kiran gidanku gidan tsafi ba, to ko gidan sarkin aljanu ne, in Allah ya yarda jikana sai ya ci gasa. Ke idan jikanki ya ci gasar nan, na yi miki alƙawarin gabaki ɗaya akuyoyi na sai na baki su. Wannan shine irin ƙalubalen da na gaya maka a farkon lokacin da za mu shigar da kai wannan ƙungiyar. Don haka dole ne ka fuskance su. Ke da na ce ki shirya mu je mu ga kanwanki a asibiti za ta aihu. Ko ba kya farin ciki ne? Na'am, baba wallahi ban gani sosai kaina ke bala'in ciwo. Na yi imanin cewa Samira soyayya tsakani da Allah da Annabi muke wa juna. Ko Gaskiya ne, kar ka manta. A bariki ku haɗu da ita. Ni kuma a wurin neman kuɗi muka haɗu. A tsawon shekara 10 da muke tare da kai, baka taɓa zuwa wurina ba. Saboda Samira ce a zuciyarka. Za ka kawo mana kanwa guda ɗaya wacce ta rage maka, wacce take aure a ƙauye. Ina so a sauya min wannan 'yar uwar tawa, ita rage min ita kadai da wasu daga cikin ahalina. Kai Musa, dakata. Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin. Ko da 'yar uwar taka tana kan gadon mutuwa ne, sai ka kawo ta. Kuma ko da a ce duk jariran da suke duniya nata ne, dole ka kawo ta. Musa, kwana 3 kacal na baka ka kawo ta. In ba haka ba, hukunci mai tsanani zai tabbata a gare ka.